bakon mu na wannan lokaci shine tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma tsohon ma'aikaci wanda ya taka mukamai daban-daban a jihar Kano, dan siyasa a gogaggen ma'aikacin sadarwa wato engineer Magaji Abdullahi. Ranka dai barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Barkanku. To jama'a da yake na riga na gabatar da mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano engineer Magaji Abdullahi, zamu so mu ji daga bakin sa, domin kuwa an ce kukan kurciya jawabi ne kuma mai hankali ne kawai ke gane shi. Kasancewar engineer Magaji Abdullahi yana ɗaya daga cikin manyan al'umma a jihar Kano, zamu so mu ji shin yaya ya kalli takarar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tunda sun fito daga ƙaramar hukuma ɗaya kuma aikin gwamnati ya haɗa su a wasu gurare. Ranka daɗe masu sauraro suna tare da kai. To assalamu alaikum. To zan fara bada ɗan tarihin dangantakata da Abdullahi Umar Ganduje. Tunda muka shiga primary, junior primary a Daukin Tofa, ina gaba da shi da shekara ɗaya. Saboda haka bayan mun gama junior primary, ni ne tafi ɗan batta senior primary, shi kuma ya tafi Gwarzo. Daga nan kuma mu sake haɗawa ba sai a university. Dan shi ya tafi Birnin Kudu secondary school, ni kuma ya tafi Rumfa College. Bayan wannan kuma lokacin da ya dawo ya fara aiki, ya yi makarantar koyar malanta ne, wato Advantage College. Daga nan kuma ya zo ya shiga aikin gwamnati. Saboda dangantakar da ke tsakaninmu, kusan tsakanin ƙauyena da ƙauyensu ya fi kilomita 5 ba zuwa 6 a straight line. Saboda haka muna da dangantaka mai ƙarfi, kuma wannan ta sa a lokacin marigayi General Sani Abacha, bayan ya zama shugaban ƙasa, ya ce mu kawo sunayen waɗanda za a ba wa kwamishinoni, wanda na ba da sunansa a lokacin. Saboda haka tun da muka fara aiki tare, muke da dangantaka mai kyau har a yau kuma har a gobe. Saboda haka Abdullahi Umar Ganduje mutum ne sahihi, nagari, mai amana, kuma wato mai gaskiya. Saboda haka na tabbata idan Allah ya ba mu sa'a ya zama gwamnan Kano, wanda yake na san ban Allah da zai zama ɗin, mun yi sa'a ƙwarai da gaske, inda injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya tsaya, shi ya ci gaba da shi ta dama tare suke tare.